nan shigowar chairman kenan gurin taro da aka gayyace su insha Allah yanzu za a hawo kaddamar da abubuwan da suka kawo mu nan muna muku barka da zuwa muna ma baki barka da zuwa wannan wajen taro mai albarka insha Allah Ni ma zan ƙara sayar na 15,000 naira. Nagode, sabon.
babban boko dai Allah ya sassa kana alheri Alhaji Yakubu Yusuf Babubiri Ubangiji Allah ya saka da alheri shawarwarin da ka ba wa kungiya Allah kuma ya kara sadaka wannan kungiya da shugabannin kungiya ga baki daya Bobodi ya kara sayan magazine on his own da naira 15,000 a kafa masa da Allah Okay. Ah, what's that?